La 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 la, soyayyar zuciya. Sannan sanni soyayya cikin ta ne nisa, daure ki gane manufata ki furta soyayya. Sannan sanni soyayya ta kan shige zuci, sirrin da ke cikin raina ba za na furta ba. Tunanina da ke nake barci har na tashi na farkawa, ko cikin dare rana ni banda aiki sai ke kaɗai nake ta tunawa. Har waɗansu na ce min wai na mota hoton kishi nake dubawa. Ba laifi na bane laifin soyayya, tsautsayi bai wuce gaba. So akwai girma idan ka duba furcinsa ne ba za na iya ba. Sirrin da ke cikin raina idan na furta a gare ka bai zamo hujja ba. Sana so ka yi nazari ka yi tunani, taura biyu baka tauna ba. So haduwar jini idan ka yi dubawa ba a batun kyawun sura ba. Na sani kina sona, kina ta ɓoye mun ko kina nufin kunya ne. In ko ba ki ƙaunata ki bayyana min a gare ni zai zamo hujja ne. Zana so ki ɗan juyo na kalli fuskar ki, zuciya tana ta bugu ne. Na yau nisa cikin so da ƙaunar ki, kin san ni ba za na bar ki ba. Shi rufin ganye haske ya zo duhu shi zai yayi mai gaskiya ba zai yi hawaye ba. Ba na so a ce da ni nai tawaye cece kuce ba za a yi da ni ba ko da waye. Ba ni son abin dukka abin da zuciyata sam ba za ta yarda da shi ba.